mu ce Buhari baya kuskure ba Buhari yana kuskure ina yin daidai to shi ma aji. Dan wannan shine karanka na farko da shigowa wannan tasha ta mu. Muna maka barka da zuwa gidan TV na Ikara 24 TV. Da farko za mu wanda da kanka kamar sauro sunanka. Sunana Adamu Umar Abdullahi Ninja Komanda Yusuf da Jami'ar APC. Na wato kai dan jami'ar APC ne kenan. Insha Allah. So mazan kana da jami'ar APC. A zabe na gabatowa na kasa gabaki daya daga matakin kasa zuwa mataki na kasan kasa a Najeriya gabaki daya. Insha Allah. Me zaka ga yawa al'umma masu bukatar su zaɓe ku 'yan jami'ar APC a matakin yanzu? Assalamu alaikum. Ai abin nan ga musu yana da yawa. Saboda haka jami'ar APC mun kawo ci gaba babu adadi a Najeriya. Mun canza abubuwa da yawan gaske na ci gaba na samu a Najeriya. Saboda haka zan iya kawo su ɗaya bayan ɗaya canjin da muka samu. Da haka nake tabbatin cewa idan Allah ya ƙara ba jami'ar APC nasara za mu ɗora akan aikin da babu har ya ɗora. Na abinda jami'ar PDP take cewa sun yi mulki a baya na shekara 16 daga baya aka samu jami'ar APC ta ce PDP bata iya ba idan zaɓe ta iya. To gashi yanzu kawai yanzu kuma ƙorafi yayi yawa akan wannan jami'ar ta APC cewa tsaro an ƙara samun koma baya akan na PDP. Yanzu kuma zaɓe ya taho an zo da sabon canji na kuɗi nan ma jama'a na wahala. Me za ka shiga da wannan? Mun kawo ci gaba a shekara 8 a jami'ar APC. Wannan canji kuma da ya zo muna kyawun zuciya idan wannan canji da ya kawo na yanzu ci gaba ne ya kawo Najeriya. Amma jama'a da yawan gaske duk masu ƙalubale akan wannan abu ba su fahimci meye ma'anar yin wannan canjin ba a yanzu. Kuma mun kawo ci gaba da yawa a Najeriya. Misali hanyoyin da ba Buhari a Najeriya kamar hanyar Kano zuwa Kaduna zuwa Lagos tun zamanin Babangida ya yi ta su shekara 16 faci suke mata, shi kuma ba Buhari cire ta yana mata renewal sabuwa yake tare da yanta. Saboda ko anan mun samu ci gaba, mun samu hanyar railway za su zo arewa gaba daya, mun samu hanyar gas na iska, mun samu ci gaba a jam'iyyar APC wanda muke ba jama'a poverty matan gida da mazaje masu yin karatun diploma da digiri na wato yan fawa kenan. Saboda matasa dubbai sun amfana da wannan abu. Mu APC ba ma bambanta ɗan APC ɗan PDP. Najeriya yi wa kowa mana taimakawa mantawa. Su kuma zamanin mulkin PDP su daga su sai 'ya'yansu kawai ko 'ya'yan matansu ba sa kula wasu. Mu kuma bambanta kowa ba mulkin da Buhari yake. Sau haka duk wani masu ƙalubale akan wannan canjin rahin fahimta ce ko kullum muna addu'a idan wannan ci gaba ne wannan can da aka kawo alkabata da shi. So na fahimce ka kana so ka tabbatar da jama'a cewa 'yan Najeriya cewa Malam Muhammadu Buhari duk abin da ya kamata ya yi a matakin shugabancin ƙasa kenan. Daidai gwargwado ya yi iya abin da zai iya. Ba ka iya zama mutum ya zama 10 dole ya samu matsala wani bangaren daban. Amma ba Buhari ya yi aiki a Najeriya amma ya gama da yanzu ƙasa wanda suke hana ruwa gudu. Kamar ya kenan. Wanda zai ba da aiki a yi su kuma su yin aikin. So a matsayin ka na mai gida a ce ka ba da aiki a gida ba a yi ba, me kamata kai kenan? Ya kamata yin bibiya. To shi ya bibiya? Ya ba da bibiya, yana bibiya wasu daban-daban. Haka misali ba ministan noma na nuna lokacin da ya bibiye shi ya tabbatar ya yi laifi an sallame shi. Mun wurare daban-daban ma'aikata daban-daban ya bibiya ya ci can sauwa daban-daban. Kuma ba Buhari ka tuna ba Buhari ba gwamna ba ne ba kuma ciyaman ba ne ba Buhari ya yi ministoci daban-daban da ya kada. A bayaninka na baya dangane da magana canjin nan ka ce alheri ne, so amma kuma mun san kayi maganganu a media wanda dan takara yake wato Ahmad Tinubu yake cewa ya fahimci kamar ana mai da kulli akan wannan canji da ake yi.
zo da shi na kuɗi da kuma maganar kuɗin man fetur, yake cewa shi ya fahimci kamar ana zo a mai ake cewa kamar ci ita da kulli ko a tsakin ƙasa dangane da aiki ta shugabancin Najeriya. Baka fahimci shi bayanin da Baba Tinubu ya yi baka. Na'am. Baba Tinubu ba ya ce wai ana bibiye shi bane. Kamar yadda gaya maka mutane da yawa mutanen ƙauye kamar irin bayanin da gwamna suka bayi mutane da yawa ba su fahimci wancan da ake ba sun mushi mummunan fahimta. Wato shi ma turbin ne da hinta ko a bahar ne bai da ko ya bake. Mutane ne suke cin bakin wani sai su faɗi magana da shi ne bara ba. Ni a baki na lokacin da turbi ce ana mishi wani abu ba ban kuma ji a media ba ban kuma gani a rediyo ba ban gani a jarida ba saboda ka ba za a batar ba ga da ita maganar da ya yi ne da yarbanci aka fasara da Hausa. To ni a takaice ban ci wannan ba ko a jarida ko a kafar sadarwa balle in dinga da mutum ya kan wani abu. So lokacin da Tinubu ya je Ogun na ji na magana cewa wannan zaɓe da za a yi revolution ne a Najeriya kamar juyin hali ne zaɓe ne na ko a mata ko a rai ni na ji ya faɗa da kunne na. Kai gashi? Ina ji. To ni ban ji wannan abin ne ba amma in da ya jawo abin na tabbatar a Google zan bibiya in tabbatar da cewa wannan abin da ka faɗa gaske ne koko kai ma yarbayin ne siyasa. To me za ka faɗa ko a wani fata za ka yi game da yin takarar ku shugabancin ƙasa gwamna sanata da sauran 'yan majalisun tarayya da na jihohi ga wannan zaɓe da ya tunkaro mu. Ya takaice abin da zan faɗa ina ma kowa wata alheri ina ma kuma jami'a ta fata mai kyau. Na'am. Ina ma jami'a ta fata ubangiji mallahu Allah ya ba mu ikon cin zaɓe kuma ya tafi lafiya a gama lafiya siyasa ba da gaba ba. Mu ba mu ce mu kowa kyau ba amma mun ce a gwada mata kuma an gwada mu an ji mun taimaki mata mun taimaki matasa mun taimaki gari daban-daban amma mun gamu da 'yan ba na iya wata ko gidanmu wanda ke duk wanda kaga yana zagin Buhari ba asalin ɗan jam'iyyar APC ba ne bai ANPP ba bai ADP ba bai kuma CPC ba.